Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai tarin albarka wato Hantsi Top TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin labarai wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba sun kai wani gagarumin hari ƙaramar hukumar Yoro da ke jihar Taraba, inda suka sace mutane har guda 23 ciki har da wani basarake mai daraja ta biyu gami da fadawansa. Wannan lamari ya afku ne a ranar Talata da daddare inda wa'annan 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba suka shiga wannan gari suka yi masa ƙawanya. Wani mazaunin wannan gari ya shaida wa manema labarai cewa su kansu 'yan garin ba su isa sun san adadin 'yan bindigan da suka shiga ba sakamakon sun shiga ne da tarin yawa. Kana kuma wannan mazauni na wannan gari ya ƙara da cewa 'yan bindigan sun shiga ne da daddare suka ɗauki na ɗauka suka bar na bari. Sannan ya ƙara da cewa a cikin waɗanda wa'annan 'yan bindiga suka ɗauka baya ga wannan basarake da fadawansa akwai limamin masallacin Juma'a tare da fastoci guda 2 da kuma dai sauran jama'ar gari. Babu shakka wannan abu da ya faru ya yi matuƙar jijjiga al'ummar gari sakamakon suna ganin cewar abin ashe ba iya talakawa ya tsaya ba har da sarakuna da limamai da kuma fastocin wannan gari. Kada dai ku sha'afa wannan na zuwa muku ne daga tasharku mai farin jini wato Hantsi Top TV. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin dukkanin wani abu da ke kewaye da ku birni da ƙauyuka da ma sauran ƙasa baki ɗaya. Mun gode, ku ci gaba da bibiyan mu. Idan wannan ne farkon shigowarka, ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa wadda ita ke sa dukkan lokacin da muka ɗaura bidiyo za ka riske shi. Mun gode. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu.